saurari yadda ka murda shari'a ka juya duk hujjoji na gaban ka wasu a hankali ma ka juya mun duk hujjoji na sama a ƙasa idan ne ko bayani ko wannan da tare da ka juya mun duk hujjoji na bayan sama a ƙasa ba za ka ba umarni ba don kai ba lauya na bane kai ba ka bannin yi magana kai ba lauya na bane idan ce kai magana a tashi kai magana wanda aka kama da laifi ba wata mukabala ne abin da tambaya har ga an kama shi da laifi ko ta ce dan me ba za a yi maka hukunci da aka tare da ba ce na wannan sigar ta sai kuma kai kada wani ya damu a kan tafiya ta na ba mu mutane hakuri su sani cewa su samu damuwa kan tafiya ta lahira saboda wallahi tallahi zai shiga lahira da girma abun zan yi mutuwa ta girma su sani dan mutuwa ta girma amma ba na neman kuma ba na roƙon kai Ibrahim sarki da kai mun sassauci sassaucin Allah kai nake Ibrahim sarki kai mun sassauci ba na roƙon ka ba na neman sassaucin Allah nake nema kuma a gaggauta zantar da wannan hukunci kuma a gaggauta zantar da wannan kalami na ƙarshe wassalamu alaikum kalami na ƙarshe. Babbar kotun musuluncin ta ce ta sami Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara da aikata dukkan laifuka 4 da aka tuhume shi, ciki har da jinginawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa yayi kwacen na Safiya daga wani sahabinsa. Bashira Ibrahim Sarkiyola ya ce Sheikh Abdul Jabbar ya gaza tabbatar da hujjojin da ya dogara da su wajen yin wannan mummunar da'awa tasa. Profesa Mamman Lawan Yusufari na ɗaya daga cikin lauyoyin gwamnatin Kano wadda ita ce ta shigar da wannan ƙara tun da farko. An dade ana yin shari'a nan shekara 1 da wata 5 kenan. A yau aka yanke hukunci kuma kotu ta same shi da laifin da aka zarge shi da shi na batanci ga manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. An caje shi akan cewa yayi kalamai na batanci a wazuzzukan da yake yi. To su mu masu gabatar da ƙara a madadin gwamnatin jihar Kano mun kawo shaidu guda 4 domin mu tabbatar da ya aikata wannan laifi. Shi kuma ya kare kansa a matsayin wato shaidar kariya. Daga baya aka ba da jawabai na rufe shari'a, kotu ta amsa ta daga zuwa hukunci zuwa yau. To dukkan abin da aka zarge shi da shi guda 4 nan na kalaman batanci da aka ce ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kotu ta same shi da wannan laifuffuka. Kariyar da ya ce ya bada kuma kotu bata amshi wannan kariya ba, ta ce bai kai ga kariya ba. Saboda haka ta same shi da laifi, kuma a doka wannan laifin da ya aikata har an mutum aka same shi da shi a hukunci na kisa ne. To kotu kuma ta tabbatar masa da wannan hukunci na kisa a kansa. Mai shari'a Ibrahim Sarkiyola ya kuma bayar da umarnin cewa littattafan da Sheikh Abdul Jabbar ya gabatar kusan 200 lokacin da yake kokarin kare kansa a gaban kotun an kwace su tare da mika su ga babban ɗakin karatu na jihar Kano. Bugu da ƙari, alƙalin babbar kotun musuluncin ya yi hani ga dukkan kafafen watsa labarai da kada su saka karatun Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara, inda ya ce duk wanda aka samu da yin amfani da karatun kuwa ya umarci gwamnatin Kano ta ɗauki matakin da ya dace. Kazalika kotun ta ce a rufe masallatan Sheikh Abdul Jabbar 2. Mai shari'a Ibrahim Sarkiyola ya ce Sheikh Abdul Jabbar Kabara yana da kwanaki 30 ya ɗaukaka ƙara idan bai gamsu da wannan hukuncin kisa ba. Sai dai duk ƙoƙarin da na yi don ji daga lauyan Sheikh Abdul Jabbar hakan bai yiwu ba, kasancewar ana tashi daga zaman kotun ne na neme shi na rasa. Sai dai kafin yanke hukuncin a jawabinsa na ƙarshe, Sheikh Abdul Jabbar ya yi kirarin cewa lauyan da yake neman afuwa a madadinsa bai ma san shi ba, kuma ya nemi alƙalin kotun da ya ba shi dama ya magana, inda ya ce shi kan bai aikata wani laifi ba, kuma a gaggauta yanke masa hukunci. Ta cikin watan Yulin 2021 ne aka fara wannan shari'a ta ɓatanci, inda aka shafe fiye da shekara guda ana yi, a yau kuma aka yanke wannan hukunci. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa daga Kano a Najeriya.